Yau ƴan uwa kamar yadda kuke gani za ku ga cewa gashi nan nayi receiving din TNC daga farko nayi receiving din guda 36 sannan na zo na ƙara yin receiving din guda 23 bari na koma ainihin wallet ɗina wurin website inda na turo ku gani. Yau kun zaka na shigo cikin ainihin website inda na shigo zan nuna muku group nan ku gani. Wannan shine group ina ga lokacin da na create na account din tun 2020 ga nan date din da na yi sa tun 2020 watan 12 sannan na zo na yi aiki na yi receiving din nan na yi receiving din 4 TNC na nan 10 nan 4 nan 4 nan 4 nan 10 daga baya na zo na tura guda 36 can wancan da kuka gani kenan sannan na zo na ƙara yin aiki wannan shine transaction da suka dauka a ciki na zo na ƙara yin aiki sai na zo na ƙara tura guda 23 wanda kuka gani a can. To bayan wa'ancan ma kuma na tura a sauran wasu wallet daban kuma yanzu haka kuma gashi nan ina da guda 320 again kuma kun gan su wayannan balance ina ne ga su nan anan guda uku. Wannan wani sabon airdrop ne wanda kuke gani, wannan sabon airdrop ne wanda aka yi launching ɗinsa bai wuce yanzu haka da launching ɗinsa ya yi kusan shekara da wani abu, ni ma kuma kaina yanzu haka ina ga na yi kusan watanni ne da fara shi da fara amfani da shi. na ga gaskiya na fi kusan wata 6 ina amfani da shi kuma har gobe ina amfani da shi kuma wannan airdrop din har yau kuma ba a daina bayarwa ba kuma suna biya wannan airdrop. ina ga wasu daga cikin kuma sun san da shi amma wasu kuma da yawa ba sani ba. Zan nuna muku yadda za ku yi amfani da wannan airdrop din, zan nuna muku step by step. Akwai step guda 4 wanda za a bi a yi amfani da wannan airdrop din bi amfani da shi. Step na 1 da za mu yi amfani da shi shine ka tabbatar ka kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe, sannan in farkon zuwan ka ne kai subscribe din channel din nan sannan kai mana like din bidiyo. Abu na biyu kuma shine zamu nuna muku yadda za ku yi register. Abinda ake so ko tsaya ka mai da hankali ka ga ya za ka yi domin wannan akwai aiki sosai. Idan kai mistake ba za su dinga baka aiki ba kuma ba za su biya ka ba. Wannan free ne, kyauta ne, ko naira bara karɓa naka bai dai kawai ka dinga jin free TNC kawai kyauta. Sannan abu na uku kuma shine za mu yi aiki, za mu yi surveying, za mu yi aiki, za su ba mu aiki guda 9 ko guda 23 wanda za mu yi amfani da su, wanda za mu musu aiki. Sannan bayan nan kuma za mu yi KYC verification. Shine KYC verification yana nufin know your customer. To za mu zo mu yi su duk da cewa lokacin da na yi babu KYC verification amma yanzu sun kawo sabon updating ne suka sa KYC verification. Daga baya sai in zo sai in yi withdraw din wayannan coins din na wanda na samu, zan yi withdraw din su, za ku gani live withdraw ne zan yi, za ku gani. Yau ƴan uwa abinda za ka yi na farko shine wannan shine step 2 kenan za mu shiga. Abinda za ka yi shine da zaran ka taba link in zai directing ɗinka ne zuwa Google Play Store ɗinka, zai kawo ka zuwa nan wurin za ka rubuta research survey application, nan zai kawo ka. Za mu ajiye muku link ɗin duk wasu bayanan da muka yi na wannan suna cikin Telegram channel ɗinmu. Link ɗin Telegram channel ɗin kuma za ku samu a cikin comment na farko ko kuma cikin description ɗin wannan bidiyon. Da zaran ya kawo ka wannan burin, abinda za ka yi shine za ka zo za ka danna install. Kawai abinda za ka yi kawai shine yanzu ka tsaya ka mai da hankali ka ga abinda zan yi, ba iya kawai wannan abinda zan yi ba, kar ka zo ka yi skip ɗin bidiyon nan ka zo kana tambaya na. Yau ko da zaran ya gama zai nuno maka nan sai ka zo sai ka danna open. Da ka danna open za ka ga gashi na maka real research blockchain based on survey. Daga yau maka wannan fitin abinda za ka yi shine za ka zo nan wurin inda aka rubuta sign up, sai ka zo sai ka danna shi. Da sign up za ka zo nan wurin gashi nan wurin aka ce ka saka email address ɗinka, nan ka saka password sannan sai ka ƙara maimaita password ɗin anan, amma na ana son password wanda yake akalla nambobin password ɗin su kai guda 8 kuma ana son password wanda yake da capital letter a cikinsa da kuma small letter wanda kuma ya hada da nambobi ne a cikin. Misali irin password ɗin da ake so ka saka ka tsaya ka nutsu ka gani saboda kada ka zo kana tambaya na. A misali yanzu ina zo na saka password ɗina misali to abin da ake so ma'ana capital letter. Yanzu a misali zan danna wannan babban capital letter ne ya maida nambobi na su zama capital, sai na zo misali sai na danna G, sai na zo sai na danna wani number karami kuma, sannan kuma sai na hada da wasu ɗan symbol misali kamar wa'annan abubuwan guda uku, sai na zo yana zaba ko guda ɗaya. Yanzu kun ga sun nuna nan yayi complete. To irin wannan ake so ka saka, irin wannan ake so ka yi kai ma. Yau ko daga zaran ya bude zai kawo ka wurin za su nuna maka welcome to da waye kai dai kawai karka damu
abin da za ka yi kawai shine za su nuna maka wai za ka yi level za ka fara yin KYC level tukuna kamun ka zo ka yi KYC verification nan. Wato KYC level din ina ga ba za su wuce guda 9 ko zuwa 23 ba, domin ni lokacin da na guda 23 ne, kuma bayan ka yi KYC guda 23 nan za ka jira har sai bayan kwana 3. To ban sani ba yanzu ko guda 9 ne, domin yanzu ni da suka updating ɗinsa guda 9 suka nuna min, kai dai za su yi nuna maka guda 9 ko kuma guda 29, ba wasu aiki bane mai yawa, su za ka fara yi tukuna. Yanzu in ba ku manta ba na ce level 3 din mu su ne survey levels. To wannan shine survey level da za mu yi, zan shiga nuna muku ga yadda ne survey level ina, ba wani aiki bane mai wahala, kawai tambaya ne akan rayuwarka. Yanzu in danna ku ga yanayin yadda survey ɗina yake. Yau yanzu da shiga wani survey ina za ku ga cewa ga nan survey level har guda 9 nan, kai ma duk sai ka yi su ɗaya bayan ɗaya duk za ka yi. Yanzu bari zo in shiga wurin editing din na farkon nan ku ga me da me ne suka tambaye ni. Kun ga abin da suka tambaye ni na farkon sun tambaye ni ƙasa ta, inda nake, garin da nake da komai anan ne. Tambaya ita ne tambaya na farko. Tambaya na biyu ma ba ta da wani sauki. Tambaya na uku ma ko za ta tambaye ku ne a gidanka, gidan kanka ne kake zaune da shi. Wayannan duk tambayoyi ne masu sauki, gashi nan har zuwa level 9 nan. Bari ga tambayar level 9, kun ga kawai an tambaye ni ina da mota nace ba da shi, ina using SMS usage nace a, ina shaye-shaye nace a. Tambaya ne kawai masu sauki za ta tambaye ka akan rayuwarka. Haka level 8 man ko kawai me addini na sa Islam. Sannan level 5 ma bar ku gani, ko an tambaye nawa nake samu a wata, ko na samu su ina samun kasa da dala 1000. Me nake investing nace musu cryptocurrency. To wannan shine level din da zaka yi, mataƙila za su yi zama har guda 23 ko kuma ya zama guda 9. Wannan su ne abu important da zaka yi. Sannan abu na hudu kuma wanda na faɗa mana zan mana KYC verification. Wannan shine yanzu zaka fara tsayawa ka kula ka gani, ka tsaya kamar da hankali ka ga ya za a yi KYC verification din. Na farko zan zo na shiga za ku ga yadda yake. Abin da suka ce mu na farko sun ce zan ɗauki hoto na wanda a hannuna na dama na riƙe paper wanda take rubuce da real research da kuma lokacin da na join din real research, sannan kuma da sa hannuna a gefen. Sannan a hannun dama na kuma na riƙe wani ID card ɗina, zai zama national ID card ko kuma ko voter card za ka yi amfani da shi kawai. Gashi nan ma bayanan in ko kula nan za ku gani. To yanzu anan zan yi uploading ne. Nan zan sa musu number na password ɗina, nan zan sa sunana, nan kuma zan zo yin uploading din hoton da zan sa. Yanzu baran je ne upload din hoton ku ga ya irin hoton yake. Yau ko ni yanzu na riga da na gama sa nawa, in ku kula cewa za ku ga hoto na nan anan na saka bayanai kamar yadda suka nuna mun. Nan zan rike takarda zan rubuta ririsa da kuma date of birth din da nayi join, ga nan sign up dina kuma a gefe. Sannan na hannuna nagu kuma shine zan rike voters card dina. Zaka yi ne zaka dauki wani zai dauke ka hoto, zamu aje muku bayanan a Instagram sosai, zamu muku bayani akai, za ku iya join din Instagram din mu ku samu duk wasu bayanai. Sannan kuma anan kuma nazo na saka bayanai dina na password. A ƙasa kuma nazo na saka nan za ku ga sunana ne, nan ma kuma nan sunana ne personal ina kenan, nan kuma suna kwato. Da zaran ka gama wannan kawai sai ka zo ka danna submit. Da ka danna submit za su ce maka you are under review. Wato duk wasu bayanan da ka saka yanzu gashi na sunan successfully nan, za su yi bincike, za su gani cewa ya bayananka da ka samu su daidai ne ko ba daidai bane. Wato da babu wannan KYC verification din, amma yanzu ne suka kawo shi. In ko kula za ku ce min yanzu kun gani a nan wurin, nan ne wurin da ake performing in tax. Idan ka shigo wurin tax zaka ga a nan wurin ne suke saka tax in da mutum zai yi. Idan ka zo zaka ga tax ɗinka a nan sun baka. Idan ka shiga tax ɗin shi ma irin tambayoyin da aka maka na wurin level ɗin nan, dama suna bada level ɗin saboda su ga yanayin aikin ka yake akai. Kawai wannan dama yin sai hasa airdrop kawai domin a dinga ba ma mutane sabai, kawai suna bada kyautan TNC coin. Wannan shine anan zaka gani. Nan wurin kuma shine wurin participant. Wato nan wurin shine wurin aikin da kai. Duk wani aikin da kai anan zaka zo ka gansa. Wato ni yanzu abin da yasa ba da saboda sun yi updating din application din ne, shi yasa komai ya gobe. Nan shine wurin participant. Nan kuma nan ne wurin complete. Duk wani aikin da aka yi kawai anan wurin zaka zo ka gansa. Sannan nan wurin kuma shine wurin balance ɗinka. In ka shiga zaka ga cewa ga balance ɗin da kake da shi, ga nan zaka iya receiving din balance ma kuma sannan zaka iya turawa, saboda wannan shine wallet ɗin tunan ga sunan zaka iya turawa. Sannan wannan shine wurin receiving sobe. In baka da sobe zaka zo ka danna nan wurin, za su gaya maka in ma zaka samu sobe kawai zaka gani. Sannan nan kai ma kana so ka yi creation din sobe akai,
nan wannan ma shine nan zaka zo ka ga result ɗinka akan sobe, domin idan baka yi aiki da kyau ba to ba za su baka ba, sai sun ƙara sai lokacin da suka sake min sobe zan ƙara muku bidiyon akai domin na muku bayani akai. Yanzu babu ta da za a yi ne muku sobe ne shine yasa, amma idan suka sako min sobe zan yi muku bidiyo, zan nuna muku yadda za ku yi sobe. Yanzu abin da zan yi na gaba shine zan turo nan coin din nawan, zan tura shi zuwa wallet ɗina. Yanzu abin da zan yi kenan, yanzu abin da zan yi zan zo zan shiga wurin wallet my TNC coin, zan zo shiga wurin send nan. Daga na shiga wurin send don to a nan wurin sun ce min in saka wallet address ina na TNC coin, nan kuma zan zo in saka amount. Wato amount yana da percentage 10%, 50%, 25%, 50% and 100%. To ni yanzu kawai gaba ɗaya 100% in zan zo in saka. A nan kuma memo ne, za ku ga amfanin memo idan na zo yanzu zan je zan kwafo shi a cikin wani wallet address. Shi ma wallet address din zan ajiye muku link ɗinsa a cikin Telegram channel, za ku samu wallet address a cikin Telegram channel. Yau ko yanzu na shigo cikin wallet ɗin da zan turo wurin TNC ɗina. Zan zo zan danna wurin balance nan gashi nan, sai na zo wurin nan wurin search, zan ajiye muku link ɗin wallet ɗin ne a Telegram. Sai na zo sai in rubuta TNC coin, kun ga kan coin ɗin ma gashi nan yayi available nan. Sai na zo in danna shi, daga na danna shi za ku ga sun ce deposit na. Kun ga da na danna sun ce min gashi nan pay attention nan, a saka musu memo da kuma wallet address, su ne abubuwan da suke so kenan. Sai na zo yan danna confirm, sai na zo sai na danna wannan shine wallet address nan, sai na fara kofansa tukunna, sai na koma wurin da zan tura, sai na dawo wurin wallet dina, sai na zo sai na danna paste. Yanzu na yi pasting din wallet address kenan, saura kuma memo. Yanzu zan je zan kofe memo ma, a wannan shine memo nan gashi nan, memo nan shi ma zan kofe shi, sai na je na ƙara paste shi. Yanzu shi ma na paste shi, sai ka zo ka danna 100 table. Ni gaba ɗaya abun nake so na tura, sannan ga transaction fee nan za su za guda 10 ne, guda 10 za su za. Daga nan sai in zo sai in danna send. Daga nan na zo na ƙara danna confirm nan, na yi confirm in send ɗina. Ko daga nan kun ga send successfully nan, na riga da na tura shi. Gashi na tura guda 114, sun cire guda 10 a transaction fee nan. Ko daga nan na riga na tura shi, ya tafi kawai zuwa wallet ɗin. Zan aje muku wannan shine ƙarshen bayanan bidiyo na da zan yi akai. In Allah da a gaba bidiyon gaba zan muku bayani akai, sannan zan nuna muku duk wasu payment da komai da wanda suka shigo akan wannan abu mai suna real research din nan. Gashi nan za ku samu bayani duk wani abu a cikin Telegram namu, zan aje muku duk wasu bayanansa a cikin Telegram. Wannan shine karshen bidiyon mu, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Duk zan ƙarasa mana bayani akai, domin payment din gaskiya wani lokaci na ya ɗaukan kwana 2 ko 3 kamun ya tafi. Shi yasa na tsaida bidiyon a nan wurin ban nuna muku ba. Payment yana iya ɗaukan kwana 2 ko 3 kamun ya ƙarasa zuwa wallet, domin dole sun ga payment din sun yi approval ɗinsa kamun ya isa. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu.